amma da sauran kallo rana da mahdi sai bayyana. Kallo da sauraro, barkanku da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan tattaunawa ta musamman da aka zuwa muku lokaci bayan lokaci tare da shugaban rukunin kamfanonin Dala, wato Dr. Mahdi Shehu. Dr. Mahdi, barka da warhaka. Barka da yamma. To, kasancewar 'yan Najeriya da sauran al'ummar duniya na bankwana da shekarar 2021 da kuma marhabin lale da sabon shekara ta 2022, wannan shekara ta 2021 da ke karewa ko da ta kare, za mu ce abubuwa da dama sun faru a tarayyar Najeriya, kalubale faɗi tashin da aka yi ta fuskanta. Kamun mu faɗaɗa a dunkule, ya za ka bayyana ita wannan shekara ta 2021 ga ɗan Najeriya? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle kamar jiya, aka ce yau ɗaya ga watan ɗaya shekara ta 2021, sai ga shi yau cikin kamar kyaftawa da bismillah ta ƙare yau. To, amma da kamar ƙarewar ta shi kenan, babu wani abu da sai a ce a kwanta, amma ta ƙare ta babbaye da ƙura. Abubuwan da suka faru cikin wata 12, watanni 12 da suka wuce, ba su ƙididdigo. Haɗarin da aka shiga ciki ba su ƙididdigo. Nasarorin da aka samu ba su ƙididdigo. Firgici da tashin hankali da aka samu, dukkansu ba a san iyakarsu ba, sai dai mu kindaya. Amma menene amfanin baɗi barai? Haka aka yi bara shekara ta 2020, kai ka ce mutanen Najeriya shugabanni da mabiya sun koyi hankali, sai ga abubuwan da suka faru a shekara ta 2020, gwamma su da wanda suka faru yanzu. Ma'anar shi shine da mabiya, da masu jagoranci, da masu ilimi, da marasa ilimi, da malamai, da almajirai, da na binni, da na ƙauye, da wanda aka ba amana, da wanda kirki da amana, ga alama dai ba mu koyi darasi ba. Dan da mun koyi darasi, da mun yi gyaran abin da muka gani shekara ta 2020, muka gyara a cikin wannan shekaran, da an samu sauƙi. Wannan shi ne shimfiɗa ta farko. Shimfiɗa ta biyu shi ne, to, da mi da mi ya faru wanda ya ɗauka ma mutane hankulansu, waɗanda suka fi ɗaukar hankali. Misali, duk ɗan Najeriya in ka tambaye shi abin da ya fi ɗaukar ma kowa hankali, shi ne al'amari na rashin tsaro. Kowa ya san rashin tsaro ya taɓarɓare fiye da kowane lokaci a cikin wannan shekara ta 2020, duk da kasancewar mun ga an zare ma Boko Haram lagonsu, an kusan ragargaza su, kusan an kai su ƙarshe, an rage ƙarfinsu sosai na abubuwan da suke yi da. Amma sai ga ƙungiyar ISWAP ta ƙarfafa, ta yi ƙarfi, kusan tana neman tafi Boko Haram haɗari. Sai ga ƙungiyar masu sata da garkuwa da mutane kidnapping, shi ma yana ƙaruwa, yana haɓaka ta koma babbar kasuwa. Sai ga sata dabbobi ya ƙaru. Sai ga kisan mutane, kisa na gilla da ƙona su ya ƙaru. Duk a cikin wannan shekarar, in ka kwatanta da abin da ya faru wa'ancan shekarun na baya. Kuma abubuwan da suke jawo ana yin wannan ta'asa ɗin, abubuwan ba su ragu ba, kamar dami-dami, kamar ƙarin talauci. Shi fa duk ƙasar da aka ce maka talauci ya ƙaru, to, komi zai iya ƙaruwa na lalacewa. Duk inda aka samu ƙarin talauci, ma'anarsa ƙarin fatara, ma'anarsa ƙarin yunwa, ma'anarsa ƙarin yin abubuwa na karya doka,
ma'anarsa kekashewar zuciya, ma'anarsa ƙarin ta'asa, ma'anarsa ƙarin bijirewa. Duk talauci ya kawo yake kawo wannan talauci da akwai dangantaka ta kuddukud tsakanin talauci da ƙarin yin laifuka. Dan misali, ana iya a farka a ce mutum yana gidan haya da mata da ayyuka guda shida, an kore shi aiki ba a biya shi haƙƙinsa ba, an hana shi zuwa gona saboda masata mutane, pension din shi ko gratuity ba a biya shi ba, an kore ayyukan shi daga islamiya, an kore shi daga makarantar boko, mai gida ya ba shi notice bai da abincin yau balle na gobe birni jibi, wanda akasarin mutane su suka fiyowa masu irin wannan halin a Najeriya. Sannan a ce ba za a farka ba, zuciya ta kare ba ta fada kashi, ba karfe bace ba, zuciyar nan tsoka ce ta daga garyarsa. Sannan an ƙara samun fasa gidajen yari, kawai a je a fasa gidan yari a sallami masu laifi. Akwai inda aka bude mutum 1,880 suka fita, akasarinsu masu manya-manyan laifuka ne, har yanzu akasarinsu ba a gane su ba. Kaga zai samu ƴan uwansu masu irin wannan ta'asa, sai abin da ya gaba sai illa masha Allah. Saboda ka ta harkar rashin tsaro, lalle shi ne babban abin da ya kalubalanci Najeriya da ƴan Najeriya a cikin wannan shekara wadda take karewa yau. Sannan in ka ɗauki jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Niger, Nasarawa, ƙura ta kai bango, an takura su an makware su an kai su bango, tashin hankali da rashin tsaro ya ƙaru sosai. Shi ma ya jawo hankulan mutane ko ina a duniya, ana magana jihohin nan, ko ina ana magana jihohin nan, wa'annan jihohin lalle su ma hankulan mutane sun koma sosai, hada hankulan kasashen duniya gaba ɗaya sun koma akan wannan jihohin. Menene ya jawo cewa cikin wannan shekara ta 2021 aka samu wannan ƙarin ƙaimi na rashin kwanciyar hankali a wannan jihohin? Shi ma bai rasa masaba da talauci da cin amana na ƴan siyasa da cin amana na wa'anda aka ba amanar mutane, musamman masu riƙe da sarautu na gargajiya, wasu daga cikinsu musamman ƴan siyasa wanda suka hau doran wa'annan mutane, doran wa'annan ƙauyawa, doran wa'annan ƴan binni, doran wa'annan innocent people, suka zama manyan mutane, suka ƙyale su, suna cikin bala'i na talauci da yunwa da fatara da kunci na rayuwa. Shi ma bai rasa dantaka da shi. Amma musamman idan ka ɗauki Zamfara, maimakon kyautar Allah ta zama rahama, sai kyautar Allah ta zama bala'i. Ga zinari a Zamfara, mutane Zamfara bala'i, because akwai dangantakar samun zinarin nan da ƙarin taɓarɓarewar tsaro a cikin garin Zamfara. Ga jihohi nan daban-daban, ga abubuwa na alheri Allah ya sa masa a ƙasa, wani abu sun zama bala'i. Saboda me? Saboda ba a gode ma Allah ba wannan ni'imar da ya bayar. Shi kullum Allah in ya baka ni'ima ka gode ya ƙara maka, in ya baka ni'ima ka ki godewa sai ya jarabe ka a cikin wannan ni'ima. To mu dauki ita wannan gwamnati da ke jagoranta a wannan ƙasa, idan za a dora ta a sikeli a kuma bayyana irin ci gaba ko akasinsa, za a taɓa wasu batutuwa ne da suka shafi tsaro kamar yadda ka ambata, tattalin arziki da kuma cin hanci da rashawa. Waɗannan kana gani idan za a ce a dora gwamnatin a sikeli, maki nawa za ka iya mata? To mu dora ta akan sikeli na 1-10, sai mu ɗauki misali wani ci gaba aka samu. Dan duk lalacewa ba za a ce ba a ci gaba ba. To daga cikin ci gaba da aka samu dai, ga masu amfani da tashoshin jiragen sama, lalle sun ga canji a cikin tashoshin jiragen sama. An yi gyara na airport daga cikin manya-manyan basussuka da aka karɓo. Kuma idan aka je ƙasashen kudu, misali mu dai ba nan arewa ba, ƙasashen kudu mun ga an shata hanyoyi masu kyau, shatale-tale suna nan zan san barka, sun yi kyau. Amma akasari a ƙasashen kudu na Najeriya. Sannan idan aka je tashoshin ruwa, jiragen ruwa su ma wanda ke kudu, su ma ga manya-manyan jirage na an saya jiragen ruwa na yaƙi, kuma an saya jiragen sama na yaƙi, duk ga su nan ana ta gani. Sannan
zamu iya gani inda aka samu tashar jirage na kasa su ma dai duk da ba su saka amma dai ga tashoshin jirage nan na kasa mu aka yi mutane alfarma kusan kwana 11 suna hawan jiragen kasa a kyauta a karkashin umurni da karamci da kawaici da kyauta irin ta shugaban kasar Najeriya kaga irin wannan ci gaba ne wanda aka samu wanda ba za a iya kawar da kai daga wannan al'amarin ba amma idan hukuma ta wajen al'amarin cin hanci da rashawa satin da ya wuce rana 20 ga watan Disamba din nan mai binciken kudin gwamnatin tarayya accountant general auditor general da kansa ya fito yace cikin wannan shekarar cibiyoyin gwamnatin tarayya ko sun sata ko sun salwatar ko sun boye ko sun yi sama da fadi kudi biliyan 364 biliyan 364 yace ya bincika a cikin kudin kasafin kudi na shekara ta 2020 an saci fiye da biliyan 364 ko da 62 ko da 68 ya danganta wata jarida ka dauka dan jaridu sun kawo alƙalin ma daban-daban inda za a farka a ce jami'an gwamnati cibiyoyin gwamnati za su saci wannan kudi ashe lalle ya kamata hankalin mutane ya koma da maganar shi yaƙin nan na cin hanci da rashawa shin da gaske ake yi in wannan bai dauka maka hankali ba lalle ya kamata shekaran jiya da aka buga report din Niger Delta jahohi masu azzikin mai na kudu maso kudu shugaban kasa ya bada umarnin a bincike su a binciki kudin da aka ba su shekaran jiya an kai mai report an ce mashi cikin shekara 10 sun saci trillion 6 wa'annan jahohin kawai sun saci trillion 6 sai ka tambaya anya yakin nan da cin hanci da rashawa yana da tasiri yana da ma'ana anya ko zai dore anya za a samu nasara akan sa in ka koma ita kanta EFCC kwana-kwanan ta ce ta samu gwamna daya ya ciri kudi tsaba biliyan 60 daga jihar sa akwai wata jiha wadda wani kashiya ya ciro kudi tsaba biliyan 16 akwai jiha inda ke da kashiya mai gidaje 300 shi kadai akwai jihohin da ga sunan kirikiri ba su iya biyan albashi ba su iya biyan pension ba su iya biyan gratuity ba su iya biyan kudin scholarship amma suna iya ciwo bashi su yi gada ta sama ya cije kasa ko kuma gwamnati ya ciwo bashi wa zai airport a arewa a jihar da ƴan makaranta ke zaune a kasa asibitoci babu magani ma'aikatan gwamnati babu albashi ƴan pension ba pension ƴan gratuity ba gratuity wai sai a samu gwamnati irin wannan jihar wai ya ciwo bashi wai zai gina airport kai ka san wannan gwamnatin ko dai ya hau na kada ko yayi mafarki yana bori ko kuma wallahi tallahi ya zare dan yayi yamma ne mutane sun yi gabas har abada ba za a hadu ba tsakanin kamar North Pole ne and South Pole har abada ba su haduwa ko kuma ka samu gwamnatin da ya kasa biyan albashi kusan wata 11 ya kasa biyan pension wata 24 bai iya biyan gratuity ba hanyoyi a kauye ba takin zamani ba kwanciyar hankali wai ya zo yana sai mu ƴan majalisar zahar sa motocin miliyan 500 yana gyaran gidan gwamnati a babban tarihin girman direta girman tarihin abin na tarihin Abuja da naira biliyan 3 kai ka san irin wannan gwamnatin kamata ya sori a nemi likitocin kwakwalwa irin wanda ke Barnawa Kaduna ko wanda ke Ibadan lalle a je a binci kwakwalansu akwai matsala tare da su saboda duk wata kwakwalwa mai hankali ba za ta irin wannan aika-aikar ba ta irin wannan asab ba daga cikin muhimman batutuwan da har ila yau ƴan Najeriya ba za su manta ba wanda ya shafi fasalin siyasa na ƙasa rigingimin gogoriyan karɓan mulki wanda shiya ne ke da iko kuma damar kafa mulki a 2023 kayi shahirar raki masu zafi maganganunka akan wannan batu na nika mulki ga kudancin Najeriya da suka buƙata aladoli
ya kake ganin wannan batu da kiran da suka yi sai ma an fasalta Najeriya hakan zai to kasan da manta kuma daga cikin abubuwan da jawo hankalin ci wannan shekara shine dimbin bashin da ya tara mu nan Najeriya yau da yau da ake bashin ya kai tiriyon 38.2 shi ma abu ne wanda ya jawo hankalin mutane suna cewa waye kare da aka ce ana biki a gidan aka ce ne kuti yace na'am aka ce ana biki a gidan mai magana ba kawai sai sun suna kasa ya diba dama ya diba sai ce to aini alamu ana biki a gidan in ga kashi a kasa in ji kamshin miya in ga ɓargo in ɗan juwa ruwa fata ana kona ta ban ji ko ɗaya ba wannan ba su suka na kirin 38 ake tara mana wallahi ba laifi ne cin bashi amma a gani a kasa wannan ma al'amarin ya jawo hankalin mutane da yawa sannan kan maganan maida mulki a kudu ita dai demokaradiyya zan ci gaba da maimaitawa al'amari ne na sarkin yawa ya fi sarkin karfi duk duniya demokaradiyya tana magana wanda ya fi yawan ƙuri'u ko baka son shi ko da ko ina ya zo shi ne shugabanka in baka son shi kai amfani da ƙuri'unka in zaɓe ya ke wayo ka ɓace mulki ka bada wuri babu inda tsarin mulki ne ya ce idan kun tayi ta ba arewa arewa ta kudu wannan ba demokaradiyya ba ne wannan ganganci ne wannan wawanci ne duk wanda ke cewa a ɗauki mulki kawai a miƙa masa dan ya zo daga kudu ɗaya daga cikin ko dai bai fahimci demokaradiyya ko ya fahimci ta kawai fitina yake nema ko kuma na uku kan shi ya zare zai da hankali ko kuma na hudu akwai lurzi a cikin naɗi akwai abin da suke nufi amma haka nan salim alin ka ɗauki mulki ka ce na ba ku mutanen kudu mulki shi ne babban ganganci da ɗan adam zai yi a Najeriya shi ne babban cin mutuncin da aka mai demokaradiyya shi ne babban cin mutuncin da mutum zai yi kansa ni ba na cikin masu yadda kowa ya fito ya nemi mulki in ƙuri'a ka ta rinjaya ta cika sharshar rinjaya ne dokokin zaɓe a ba ka mulki in ka ga dama in ka zo ka fi fir'auna a za ka wuce shi shi ma ya wuce in ka ga dama in ka zo ka zaci dukiya fiye da ta ƙaruna ya tara ya bai ta taɓa ba in ka zo ka in lokacin ka zo in ka ga dama ka harɗa kowa da kowa ka sa munafici cikin kowa ba ka kai hama da shi ma ya gushe to ba baya ga wannan har ila yau wasu ababen da ake ganin za a yi da kunsu zuwa sabuwar shekarar ta 2022 akwai batun da ya shafi gyara na dokar zabe mun tattauna wannan al'amari da kai tun ana hasashen cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari zai sanya hannu ba zai sa ba daga karshe bai sa ba al'amarin ya koma ga yan majalisa wanda su ma da dama daga cikin yan Najeriya na hasashen cewa haka abin zai kare ba tare da sa an sa hannu ba ya kakan da wannan bangaren idan kun duma hirar da muka can ba dama ban taɓa sa ran zai samu dokar zaɓe ya yi hannu ba musamman wata ce idan an zo zaɓen a zaɓen party na siyasa a ba mutane su je mutane members na party su zaɓi mutane su ni abin bai mamaki ba duk da kasancewar shi kansa tun daga farkon neman siyasa har yanzu direct primary ya kawo shi inda yake har 2019 amma dai kamar an ci moriyar ganga ne an ya da kauri kuma ni wallahi ko a bar mutane su zaɓi shugaban ne ko kar a bari ni bai da sauran tasiri a wurina because ko an bar sun zaɓi shugabannin wani garanti gare su a shugabannin za su zaɓa ai aka san duk wanda aka zaɓa yadda ce da amincewa da komiwa yadda ce da amincewa ta sa aka zabe su ka koma cin wa'anda suka zabe su kwalliya ta biya kudin sabulu za ka ji an so shi daban mabambanta amma za ka ci da yawa suna kukan cewa da sun sani baya take da ba haka ba akwai batutuwan da a baya har ila yau kai tsokaci a kai shi ne hasashen
tsadar rayuwa da ƴan Najeriya za su sake fuskanta a 2022 bisa wasu tsare-tsare na gwamnatin tarayya da za su bijiro da su cire tallafin mai an sai ga kamfanin tatan man fetur na ƙasa da yanzu ya zama na ƴan kasuwa da sauran matakai da gwamnatin tarayya ke cewa za ta ɗauka ciki har da ƙarin haraji na VAT da sauran harajin da za a sassa wa ƴan Najeriya a yankunan gwamnati da samun kuɗaɗen ayyuka. To gaskiya ne akwai hasashe da yawa na za a ƙara haraji daban-daban za a darajar naira of course za ta kare za a ƙara kuɗin mai duk wannan daga ƙarshe dai zai dawo ne akan ƴan Najeriya amma ba dukkan ƴan Najeriya ba zai dawo akan waɗanda ba sa cikin gwamnati kuma ba su da madafan mulki dan yanzu misali idan ka ƙara kuɗin mai me ya shafi fadin shugaban ƙasa in ka ƙara kuɗin mai me ya shafi fadin gwamnoni in ka ƙara kuɗin mai me ya shafi sanatoci da ƴan majalisar tarayya da na jihohi in ka ƙara kuɗin mai me ya shafi kwamishinoni in ka ƙara kuɗin mai me ya shafi masu riƙe da madafai daban-daban na gwamnati bai shafe su ba saboda akasari da kuɗin gwamnati ake musu hidima abin da zai shafa shi ne mai ansa albashi radda albashin ya zo mara ansa albashi mai zuwa cefane duk kullum mai zuwa cefane duk sati duk wata mai gona da bai iya zuwa gona mai kamfani da kamfanin shi ya kare ma'aikatan da aka kora aiki ai su ne abin zai shafa dan da ƙarshen dai ruwan kansu zai kare saboda haka bayan addu'a kai ɗan Najeriya sai kai ɗamara kai ta la haula wala quwwata illa billah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel astaghfirullah wa atubu ilai faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ai ta istihaza ai ta salati ai ta komi wala Allah zai tausaya mana ya aiko mana da tausayin sa inda ba ma tsammani amma dai a irin tsarin da aka sa gaba babu tausayawa a cikin al'amari wallahi dan inda ake da tausayi da tausayawa kudin arzikin mu na karuwa a Najeriya talocin mu na karuwa kuma wallahi tallahi in ka diba shugabanci ne yanzu ka dauki New York ta America jaha ce ɗaya kawai daga cikin jihohi fiye da 50 na America amma mutananta su miliyan 8 ne a cikin wannan shekarar dukkan su miliyan 8 ne amma alquran budget din su sai ka tara budget din jihohin Najeriya 36 gaba daya da na gwamnatin tarayya bai kai rabin budget din su ba ina ƙara maimaita jiha ta New York wadda ke America mai mutane miliyan 8 idan ka tara kasafin kudin jihohin Najeriya 36 hada Abuja 37 ka hada na gwamnatin tarayya bai kai rabin budget din su ba kuma shugabannin su ne ba su sata irin shugabannin mu ba su cuta irin tamu ba su ha'inci irin namu ba su sama da fadi irin tamu ba su dauko abubuwan da ba a bukata su ce sa an yi su da karfin siya saboda a samu kudin kwangila sun fi mu hangen nesa sun fi shugabannin mu hangen nesa kuma suna da ƴan ƙasa masu son ƙasarsu kuma suna da ƴan ƙasa masu biyan haraji saboda in ka ana kana biyan haraji na aiki ai ba zafin biyan haraji amma zafin shine ka biya harajin kaga a ma'aikata ɗaya an saci biliyan 100 can an saci biliyan 300 sai an saci biliyan 900 kuma ga an yi shiru ba wanda aka hukunta shine ke yasa da yawa ba su biyan haraji ai ɗan Najeriya ya saba biyan haraji dan duk tarihi mai nuna cewa kaka da kakanni da iyayenmu duk sun biya haraji haraji ba sabon abu ne a wurinmu muna son mu biya haraji amma ana ayyuka da harajin sai jihohi kaɗan kaɗan ne za ka ga inda haraji ke tasiri kana gani a ƙasa kamar yadda kare ce ya gani a ƙasa. To a shekarar da za a shiga har ila yau ita ce shekarar 2022 wanda ake ganin ita shekara ce ta zaɓe ko hada-hadar siyasa a dukkanin irin waɗannan matsaloli da gazawa da ake ganin shugabanni sun yi da ababen da ake ganin sun gazayi cikin waɗannan shekaru da suka gabata za su iya aiwatarwa a shekarar da za ta shiga ta 2022. To ai matsalar shi ne kai ma ka ba kanka ansa ai dama shekarun aiki
sune shekaru uku na zabe bayan an yi zabe shekara ta ƙarshe wanda zamu shiga ita ce shekara ta ƙarshe ta zabe ita shi shekara ta hada hadar siyasa daga watan hudu na wannan shekara da zamu shiga babu sauran kwanciyar hankali ga ƴan siyasa masu son mukami da masu son sabon mukami da masu su rike mukamin da suke yanzu ba sauran kwanciyar hankali ba sauran bacci ba sauran natsuwa ba sauran komi istiqama su kawai ya za a yi su samu nasara su samu gaci saboda haka akasari za a ga ayyukan da za a yi ma mutane in dai ba a yi su ba da to lalle nan gaba za a yi su ba lalle nan gaba sai dai kawai harkar zabe ta dauki hankalin kowa da shi mai neman zaben kuma abun bakin ciki da shi wanda zai zabe ya manta cin amanar da aka masa a shekara uku da suka wuce ya manta banzatar da shi da aka yi ya manta cin amanar da aka yi masa ya manta sama da fadi da aka yi masa ya manta da shafa mishi mai da aka yi a baki duk ya manta saboda mi saboda naira dubu saboda mi saboda buhun shinkafa saboda mi saboda garwan man gada saboda mi saboda kwano na garin rogo saboda mi saboda abubuwan da ba sa maganin yunwa ba sa maganin talauci shi dai so yake ya biya bukata yau gobe kuma bahaushe mai Allah akwai Allah a gobe saboda ka babu wani abin da zai canza sai ma abin da zai kara lalacewa kuma a hankali za ka ga cewa in an yi wasa an shiko faganda za ka samu mai mutunci ya fito neman matsayi amma a amfani da mara mutunci ya ci mutuncinsa a madadin mara mutunci duk za ka ga wannan za ka karshen ta an samu ana kisan mutane a dalilin gwanina in kashe wani a dalilin gwanina in kashe wanci duk za ka samu wannan kuma za ka samu ana cin mutuncin mutane masu mutunci a madadin marasa mutunci za ka ga ana tallar gawar alade kamar misali a Makka ko kuma ga ana tallagawa ta sanuwa a mayanka ko wajen sai da nama za ka ga ana tallar mutumin man banza a matsayin wanda ya kamata a ba mulki wannan na daga cikin alamomin tashin alkiyama ka dauki abu daga inda ya dace ka kai shi inda bai dace ba waɗannan maganganu da kai da Mahdi na ƙarshen nan tamkar wani hasashe ne kake yi abubuwan da za su faru a 2022 wanda na tabbata idan suka kai ga faruwan za a rika dawo da waɗannan maganganu naka to in har haka ne shin talakawa ba su koyi darasi ba daga waɗannan abubuwa da suka jefa su a cikin halin da suke ciki kuma malamai da sarakunan gargajiya sun taka muhimmiyar rawa a siyasar 2019 za su sake taka irin wannan rawa a 2023 to haka ne ba malami bane ba da malami ne ni sai in ga maka cewa lalle rawar da na taka ta shekara ta 2020 da kuma 21 insha Allah na tuba nayi nadama ina da ma na sani ba zan taka ba zan fito in yi tallan dan takara in ta kama in yi amma in mutumin kirki ne yadda na hawo mumbari ne tallan mutumin banza ko mutanen banza shi ma in ga mutane cewa ku yi hattara da wane mutumin banza ne amma bisa ga sharɗin na san mutumin banza ne sannan mutumin kirki in ya fito ko ban san shi in dai na tabbata mutumin kirki ne zan yi mashi campaign a matsayin mutumin kirki da ma ni malami ne da haka zan yi ina fatan malaman da suka yi sama da fadi da gaskiya malaman da suka yi tallan kwai da kwai malaman da suka yi tallan mutanen banza kuma mutanen banza suka tabbata mutanen banza ya kamata su koyi darasin abin da ya faru ga rayuwar mutane ga zabe nan ya zo ba inda aka ce ba za su yi magana ba su yi magana amma in za su yi magana su yi ta gaskiya kuma su tuna cewa amma